labari akan wata cakwakiya da ya taba an tayawa. A sashen mu na yau za ku ji cakwakiyar mai suburbuda a gabta. Wata rana mun je can tarewa a gidan rawa. Dama yarinya ta tana kawo mun korafin wani mutum yana addabarta. Na je na siyo mana lemo ina dawowa kawai sai ban ganta ba. Daga wata yar tazara kawai sai na ji ihunta. Na yi sauri na karasa, ina zuwa sai na ga wannan mutum ya rike mata hannu ta karfi yana ta tafiya. Na ce mana sake ta, sai ya ce kai ba yayi ka kwaje ta ba. Kawai ne kansa yaransa ɗaya ya tare ni. Yana zuwa na mar abcaki ya kirifce nan, ina tadda mutumin na mar abdoliyo caki. Shi ma ya burgina gefe. Babban yaransa ya zo da gudu yana cewa Kai ka maske Alhaji Manga? Ba manga ba ko mangwara ne, na maske shi din. Shi ma yayo kaina. Yana zuwa na mar overcoat. Na bi shi da headboot. Ɗayan da bai laushi ba ya zo ta bayana. Bai san ina hankace da shi ba. Na yi sauri na ɗau wata kujera da take gabana. Sai ci yana shimfiɗe masa ita. Nan take ya yi laushi. Na karkaɗe rigata na buga mashin ɗina na hau. Na jiyo na ce baby an tayo. Ta yi tsalle ta hau muka fece muka